Ku ziyarci dan Alhaji MK TV da ke kan YouTube ku subscribe da ƙararrawa domin samun kayatattun interview comedy da kuma abubuwan da suke faruwa a duniya. Ran kai yare da yau nan fa da kai zan tattauna. Ne sai nan gaba. Saboda mai ran kai yare dai. Domin ka fara baka san inda zaka tsaya ba. A yau kan bazan jima ba kawai dai na zo ne mu tattauna da kai. Allah ya sa. Ko da na ji an ce ka bar ABC kuma baka fi. Ba yanda za a ci. Saboda mai ran kai yare dai. Ba ma san abin da yake faruwa. To yanzu kuma kana wace jami'a? NNPP. Amma mai sunanta a Hausance. Jama'iyya ta sabuwar Najeriya a Hausance kenan. Amma da fatan ta farin jini wajen mutanen Arewa har da ma mutanen Kano. Har a kudu. To amma kuma ya magana sai da kafin takara. Alhamdulillah ya yi nisa. Wanda ma aka buga yanzu sai da muka sake ba da oda domin a sake bugu waɗansu. Amma me yasa ka bar wacin jami'ar ka dawo ma jam'iyyar NNPP? Rashin shugabanci da rashin adalci. Ɗaya daga cikin matsalolin ku kenan. Kuma sai gashi mutanen kudu da arewa suna ta rububin shiga wannan kungiya ta NNPP. Ya kake ganin wannan al'amarin? Zaɓe a yi shi lafiya a gama lafiya. Waɗancan fitina na waɗancan jam'iyyoyin guda biyu wajen fitar da 'yan takara shi wannan abun wani irin abu ne kake musu kallo a wajen ka? Matsalar da muke samu a wannan manyan jama'iyyu guda biyu shine babu shugabanci kwakwara. Inda shugabanci ke nan duk waɗannan abubuwan da suke faruwa kake gani ba za su faru. Inda shugabanci dama 'yan takara suka zo za a zaunar da su in sun fi ɗaya a yi musu sulhu. Idan Allah ya sa sulhu ya yi shi kenan. Idan sulhu bai yi ba fa? Idan sulhu bai yi ba sai a ba su dama su je su yi firamare. Tsarin mulki na jama'iyya da na ƙasa duk sun kawo tsare-tsaren da za a tafiyar da wannan zaɓe. Ku ziyarci dan Alhaji MK TV da ke kan YouTube ku subscribe da ƙararrawa domin samun kayatattun interview comedy da kuma abubuwan da suke faruwa a duniya.